Mai gida kasance mutumin kirki da kyautata wa uwar gida, domin yin hakan shine tushen samun al'umma ta gari. Guji cin zarafi tare da keta haƙƙin uwar gida. Har ga Allah, wannan ba ɗabi'a ba ne. Uwar gida ki kiyaye, ki zama abokiyar zaman mai gida ta gari, matar kirki. Raba kanki da miyagun ƙawaye da ka iya kai ki sabaro. Haɗin kan mai gida da uwar gida tare da nuna ƙauna da tausayin juna babban alheri ne ga ƙasa da al'umma baki ɗaya. Wannan saƙo ne daga gidan talabijin na WTV. WTV abin alfaharinku.